To mazajen aure wannan fa asiri naku ne ku kaɗai. Insha Allah Rabbi ina mazajen da suke fama da matansu wajen fita yawo. To insha Allah Rabbi wannan asiri ne na kafin mace na ƙin ƙari kafin mace ta yadda ko duk inda za ta je ko ba ka nan kai ko ba ka Najeriya ba ta isa ta fita daga gidan nan ba ce har sai ka dawo ta tambaye ka kuma ta same ka ko ta waya ko ta wani abun ta nemi yardar ka ba. Ko ba ka nan wannan kafin gida ne kafin mace ne sadidan mujarrabin ka kafe mace har illa masha Allah sai yadda ka so. Wannan asiri na kafin mace sadidan mujarrabin la shakka biya da izinin ubangiji. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ko fatan alheri kuma take mana fatan alheri ake tura mana sabunta ake biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani wanda suke saka mu ayyuka daban-daban da suke tafi mana fatan alheri.